domin lokaci ya yi. Arne kafiri mai salatul ibrahimiyya, arne kafiri mai yin tayya a sallah, zindiki suna iya tara al'umma su fito midiya su hau kan mumbarurrukansu su gaya wa al'umma cewa wannan abin da suke addini ne, kuma bayan duka ƙarya ne, Allah bai yadda ba. To bare kuma mu musulmai wanda muke amsa sunan musulunci, muka yadda kuma da littafin Allah. Wannan lacca za mu fara ta karfe 11:30 ina Allah ya yadda zuwa abin da ya sauwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To yan uwa, idan kun saurari abin da wannan bawan Allah ya faɗa a wannan makaɗa a nasa, wato sai dole tambaya ta biyo baya. Ya ce arne kafiri wanda yake karanta salatu ibrahimiyya, arne kafiri wanda yake karanta tahiyya a sallah. Abinda baya faɗa, yan tijaniya ba rigima tsakanin mu mun dawo ɗaya, yan qadiriyya ba rigima tsakanin mu mun dawo ɗaya, yan shi'a ba rigima tsakanin mu mun dawo ɗaya, kai har an shigo da arna ma. To ka ajiye arna a gefe, mai magana a tsakankanin musulmai dan Allah. Yan izala kadai su aka ware, su ne abokan yaƙi, su ne abokan rigima. Yan izala ne kadai suke tahiyya a sallah? Tambayar da za ta biyo baki kenan. Kenan idan aka ce arne kafiri mai karanta tahiyya a sallah, to an hada da dan tijaniya da dan qadiriyya. Ban san dan shi'a menene suke yi a nan gurin ba, amma dai dan qadiriyya da dan tijaniya yau an hada ku da yan izalan, an ce muku arna a lokacin da kuke da wata alƙawarceceniya ta munafunci cewa ba za a kafirta juna ba, ba za a faɗi aibin juna ba, ba za a rinka sukan juna ba, bal an dawo gida ɗaya. Wannan alƙawarceceniyar taku tunda yau MB ya ce muku arna, tana nan ta tabbata ko kuma ya rusa ta? Abin tambaya kenan. Dan haka nake so in ce da yan tijaniya, wannan alƙawarceceniyar da kuka yi ta haɗin baki, wallahi ku za ta cutar. Ku za ta cutar. Saboda me? Ku ne za ku kyale sukan da'awar musussuka, ku kuma musussuka yana haƙar ku ta baya. Wallahi ba ku ankara ba sai dai ku ji kun haɗa rami. Domin menene? Yau gashi an fito an ce arne kafiri mai karanta tahiyya a sallah. Duk musulmin da yake kasan nan ba wanda baya karanta tahiyya a sallah, sai waɗannan masu da'awar babu hadisi kwata-kwata. Masu da'awar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam bai karantar da komai ba banda Qur'ani. Amma yau duk wanda yake karanta tahiyya a sallah fa, MB ya jefa shi a cikin kwazazzaban kafirci, ya watsa shi a jahannama. Ko ya shirya ko bai shirya ba, ko ya yadda ko bai yadda ba, ko ya kalle shi a matsayin masoyi ko ya kalle shi a matsayin maƙiyi, oho, duk haɗin bakin da za ku yi yau da ya kafirte ku. Ya ce ku iyayensa ne, amma kuma ya ce ku kafirai ne. Ya ce ku adalai ne, amma kuma ya ce ku kafirai ne. To wanne za ku ɗauka a ciki? Dan mutum ya rankwafa, ya maka magiya, ya lallaba ka, ya gaida kai, kuma daga ƙarshe ya koma baya ya ce kai arne ne. Arne kafiri mai karanta tahiyya a sallah. Billahi alazim Dahir Bauchi kafiri ne according to MB, domin yana karanta tahiyya a sallah. A Sheikh Ibrahim dan gidan Dahir Bauchi yau kafiri ne according to MB, domin yana karanta tahiyya a sallah. Makari limamin Abuja arne ne kai kafiri according to MB, domin kana karanta tahiyya a sallah.
duk wani shehun ɗariƙa da muƙaddami da wanda ba muƙaddami ba da wani ɗan ba ruwanmu da yake ɗaga hanci yana kaɗi fili shi ma ya ɗaurewa ɗariƙa ɗin gindi, to da shehunan da muƙaddaman da mabiyan duka yau yan biya ya kafirta ku, kuma dan rashin kunya yana daga cikin wanda yake cewa wai yan izala suna kafirta mutane. Shi kuma yau ko menene yayi wannan? Duka mai karanta tahiyya a sallah, na mai da kai ne akan tahiyya, ban haɗo da salatu ibrahimiyya ba, saboda waɗanda suke kawo wani bambance ai ga abin da ya haɗa mu dai, ita tahiyya ta haɗa mu, tahiyya a sallah ta haɗa mu dukkan musulmin ƙasar nan ba wanda baya yin ta. Yau MB ya afka ku a jahannama, ko kun yadda ko baku yadda ba, ko kun sani ko baku sani ba. Ruwanku ne ku sakewa MB din nan kallo, ruwanku ne ku bar shi ya ci gaba da bunku gindi yana nuna mai biyayya ne gare ku, yana ce muku iyayensa, a ɗaya gefe kuma yana kafurta ku kuka san yadda za ku. Wassalamu alaikum warahmatullah.